na yi wannan sani ne tun in kaya ma mutane wahalan da na sha da tsanani da kuncin da na sha na sha wahalar su da dama game da yanayin da na shiga na boko haram da har ya zo ga batawan kanwata da kuma a cikin shekara daya na rasa kanwata na rasa babana domin haka ne na yi wannan nace ba yanda zan iya bayyana fama ko kuma wahalan da na sha a jikina ina jin shi a zuciyana shin nace bari in zana shi ta wannan drawing domin in nuna wahalan da na sha amma na gode wa Allah bayan da na gama wannan sanin da nayi wannan workshop na ji sanyi a zuciyana na samu sallama ina gani kamar na samu kanwata da babana din domin kuncin da nake ji na samu na iya bayyana su ta wannan drawing so na gode wa Allah na samu change zaninan ya zama mini kaman yanzu zaninan ya zama mini kaman abu ne wanda ya zama mini aiki mai kyau a rayuwana ya zama mun kaman bangaren rayuwana ya zama mun kuma sana'a ne wanda idan nayi shi zan samu karuwa kuma ya zama mun aiki ne aiki wanda yana da muhimmanci a gabana ya zama mun kaman kanwata da babana domin na samu taimako ta sanadiyansa abu ne wanda ya zama mini aiki mai kyau a rayuwana ya zama mun kaman bangaren rayuwana ya zama mun kuma sana'a ne wanda idan nayi shi zan samu karuwa kuma ya zama mun aiki ne aiki wanda yana da muhimmanci a gabana ya zama mun kaman kanwata da babana domin na samu taimako ta sanadiyansa